insha Allah Allah ya yarda insha Allah Allah ya yarda 2027 mun ga mai zabi mun yarda dan kai ne namu project ka dauka mun gani dan ci gaban mu maza da mata duk sun yaba don kana kishin mu yara da manya mun yarda ka zama jagoran mu president nan governor nan senate nan a tare nan hukumar nan chairman sannan kansilan nan ku za mu zama kun ga kadinmu ranar zabe ku muke baiwa sai kun sai kun sai kun insha Allah in Allah ya yarda sai kun kaje gida ka huta campaign mun gama maka ka sha kurminka karka tashin hankalinka da kyan niyyarka mai gida ka je ka huta saura giris zo mu yi shagalin nasararka president sannan